kowa zai iya cin duniya amma ba wanda zai ci lahira sai annabawa da su da jama'ar su kadai. Wallahi duk wanda bai bi tafarkin annabawa ba zai ci lahira ba. Sannan kuma a nan duniya iyakanka shekara 100 ko? Ha, kamar ka za ka je 100. Matsalar shekara 100 shi ne ba za ka ci nama ba, ba za ka sha zaƙi ba, ba za ka sha mai ba, kuma ba za ka miƙe a tsaye ƙyam ka tsaya ba, kuma ba za ka yi farin jini ba, kuma za ka gama iya kwalliyanka amma wala mutum in ya ganka zai sunkuya. To kai kanka ka gama kana jin cewa labarinka ya ƙare, kana ga ka kana da ran amma kana ji waje alnahum ahadith. Sai dai in ka zauna ka buɗe jarida ka ce kai ai da mun yi bala'i, yanzu kai bala'i mana in ka isa. Kaga ƙarshen duniyar kenan, kana ji kana gani ka zama dead alive. You are alive but you are dead. To haka zaka koma lahira. In aka je lahira, waɗanda suka fara jin daɗi a lahira tun daga lokacin da aka ga mala'ika, mutum ya ga sun fara masa albishir, Allah ta kafu wa la tahzanu wa abshiru. Tun daga ranar in sun fara jin daɗi ba zai sake yankewa ba har abadal abidina. Amma su kuma waɗannan daga lokacin da za su ga mala'ika ya ƙare kenan. Yau mai raunar mala'ikata la bushire yau mai idin lil mujrimina. Iya daɗin kenan. Ai ya kai shekara 100 ma, ya kai shekara 100. To amma yau gashi mala'ika ya zo, yana ganin mala'ika shi kenan zai daina jin daɗi. In dai bai zauna da imani ya bi tafarkin annabawa ba, wallahi in ya fara shan wahala daga lokacin ba zai sake jin daɗi ba har abada. Ka san ma'anar abada kuwa? Har abada fa shine idan aka zo aka zare ran a cikin wahala na wannan zai'atin harka, aka barka mushe a wurin, a je a ɗauke ka a turbuɗe a cikin ƙasa, mala'iku su zo su yi ta casa ka, baka isa ka yi bacci ba ga ka a kwance, baka isa ka tashi ba, baka isa ka zauna ba, a ta dukan mutum. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Sannan ana busa wa mutum zafin wuta da safe da mareci. Haka za a yi ta yi har a zo tashin kiyama. Yanzu waɗanda suka mutu shekararsu nawa da mutuwa, to haka ne shi ma fa zai shiga ya daɗe irin na waɗancan ya je ya same su ai ta yi har ai tashin kiyama. Yanzu saura shekara nawa? To ka bari a ce yau ne mutum zai mutu, ko sai bayan shekara 100, zai yi shekara nawa yana jiran sauran mutane. Haka zai ta zama a ciki. To wannan duk mai sauki ne wallahi. In aka tashi ranar kiyama kuma, mutum nan ne zai ga bala'in da bai taba tsammani dan adam zai iya ganin sa ba. A je a kama a ce mala'iku ku masa wulakanci, khuduhu, ku kama shi fa gullu, ku masa kukumi irin wanda ake yi wa bayi, thummal jahima sallu, sannan ku jefa shi a cikin wuta ku manta da shi. Allah ce fal yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Allah ce za a manta da mutum. Yanzu lokacin da aka manta da Annabi Yusuf kuna ta jin tausayin sa, to wani kuma gashi an sa shi a wuta an manta da shi. Kuma wallahi gara mantuwan da an manta na gaske ne da mantuwan da ana ganin ka amma an yi banza da kai. Allah ce mutum zai yi ihu yayi ihu yayi ihu, ya kira ƴan uwansa wanda suke zaune a cikin wuta ba za su taimaka masa ba, ya kira shedan ba zai iya taimaka masa ba, ya kira mala'iku ba za su iya taimaka masa ba, ya rasa yadda zai yi daga bashi su kira Allah. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Ya Allah mun kira kowa ya ki sauraron mu, ya Allah kai muna kiranka ka ji tausayin mu ka cire mu, wallahi ba za mu kara ba. Allah ce ihsa'u fiha wa la tukallimu, kurfe mun baki kar ku sake magana, sai a toshe bakin su. Al yawma nakhtimu ala afwahihim, gashi yana ji ba zai sake iya ihun ba ma. Shi yasa aka ce maka duk daɗin duniya wallahi banza ce, wala ajrul akhirati khairul lil ladina amanu wa kanu yattaqun. Shi yasa ka tsaya ka yi addini. Idan Allah ya baka wani abu na duniya ka mora cikin godiyar Allah, amma wala tansa amma wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, kar ka manta da lahira. Wannan duniyar ba komai bace. Allah ka ba mu lahira. Amin.